To, assalamu alaikum warahmatullahi, barka da warhaka. So, wannan shine bidiyo na farko akan introduction na cryptocurrency. So, shi cryptocurrency ba yanda mutane suke tunani bane. Saboda yanzu akwai wanda in aka ce dan cryptocurrency ma, so abin da suke dauka shine wato dan 419. Alhali shi cryptocurrency abu ne wanda ya fito tun 2009. Yanzu gashi nan wannan BTC din nan, yanzu kamar da muke ganin price din shi gashi nan, guda daya yana nufin kudinsa 82,835,000. to ga sunan ga BNB na sama da shi nan yana da 190,000. so wayan abubuwan duk coins ne ga sunan kala-kala, su ne currency din. So digital currency a takaice su ne cryptocurrency. To abinda mutane ba su gane ba shine, mutanenmu na Najeriya da yake sun saba da scam, sun fi so samu kuɗi cikin sauki, kawai su cuci mutum, sai su bude dan wani abu su ce in ka sa misali 1,000 gobe after 24 hours zai zama 2,000. sai mutane kuma sun ga banza su ma sai su rinka shiga. To abin da yake a takaice shine wayannan coins din suna nan da yawa, dubbannai ne, kullum ana nan ana cire sababbi. Yanzu ina so na bada misali, yanzu kamar bari mu shiga bitcoin din BTC din. So in muka duba history sa saman nan gashi nan wajen, nan za mu sha zai nuna mana tarihinsa. Shi kanshi wannan wallet din ana kiran shi trust wallet, duk wanda bai sani ba. So trust wallet tsohon wannan ne wallet wanda an yi shi decentralized, wannan ne exchange, an yi shi tun 2017. to shi ma daɗaɗɗen abu ne, daɗaɗɗen wallet ne. So idan aka shiga history bitcoin, tun a 2009 aka yi shi. Lokacin da aka yi shi kuma ya fara ne daga wani abu, bari mu zo nan kamar misali 2015, kun ga yana 100,000 waye nan gashi nan 2013 100,000 da wannan gashi nan 80,000 a 2013. so 82,000 82,639,000 naira. wannan fa shine idan muka matsa muka zo misali 2020 ya zama 8 million. So ana tafiya gashi nan 2021 ya zo 20 gashi nan 43 million. So 48 million, 50 million a 2021 November. So akwai watannin baya da suka wuce ya faɗi sosai, ya zo wajen miliyan 7 ma kowane guda daya, sai kuma sake tashiwa yanzu. So wannan yana nuna cewa suna sauka kamar yadda normal dollar yake hawa yake sauka, yanzu su ma digital currency din suna hawa suna sauka ne. So yanzu misali wannan gashi nan, idan aka ce maka investing anan zaka tsammani gobe jibi za su gudu. To wani abu ne wanda suna nan tun da suna nan. Ina za su je? Ga TRX, wannan jan TRX ba yana nuna shi ba, Tron kenan. in aka shiga aka duba history sa, yanzu gashi yana naira 60 a wannan exchange kenan. A wannan exchange ya fi haka 60 wani abu ne. So muka shiga gefen nan all, bari mu dawo wasu shekarun ba suka wuce 2020 ne, 17 ne. Muka tafi baya can 2017 naira ne. Misali a ce mutum yana da wannan naira din, ka siya guda 1,000 kenan naira, ko a ce ka siya 2,000 tunda 1 point wani abu ne, a ce ka samu kwaya 1,000. to wannan 1,000 din fa shine fa a wannan 2017 din idan ka siya zai zo a wani lokacin aka dan samu wani lokaci kaɗan, yanzu 2021 ya zama naira 129. so wannan ne abun yana hawa, wannan shine kasuwa kenan.
yana hawa yana sauka. So dama zaka shiga can nan sai ka san cewa fa abun yana hawa yana sauka. So kuma ko da ya faɗi karka damu cewa ba zai tashi bane. Sai sa za a ce maka ka sa abin da zaka iya losing. Hawa ana nufin wai scam bane, zai faɗi. To in ka je ka sa kuɗin da maybe kana so ka yi amfani da shi a kusa, ka gani kuma shi ya faɗi, to in ka siyar kai asara sai ka ce to da zaka jira kawo kuma. Shi yasa ake so mutum ya sa kuɗi daidai abin da ko da abu ya faɗi ba zai damu ba, zai jira ko nan da zuwa wani lokaci ne. So wannan kenan. To aka koma baya za ku ga yanzu a wannan wallet ɗin ina da coin guda biyu ga suna anan. Ina da wannan baby dog nan, doggy ne, baby dog. Ina da wiki card WKC. So duka wa'annan ina da wannan wiki card ina da 481 million pieces. 481 million pieces. So idan muka duba tarihin wa'ancan a baya, misali abin da ya fara, wani ma yana fara ne daga zero, abin ma ya fara daga naira ɗin, ya zo ya zama naira 100 da wani abu. To kaga wannan shi ma misali idan aka siye shi misali, kaga iko na Allah, idan naira ya kake gani kenan, kaga ai an tafi ai. To wannan shine fa abin da ake nufi da cryptocurrency trading din kenan. So zaka siya abu yana lokacin da yake sauki sosai, zai zama wannan lokacin da na siya shi kwanakin baya naira 500, to shi ma yanzu 1600. Amma a haka ma akwai ran da shi hakan nan sai da ya zama naira 1000 kusan 5. Haka ban siyar ba sai ni dogon ajiya masa ba nan kusa bane. So muka duba gashi nan ga chart din yana hawa yana sauka. So gashi nan da zero da yake da shi ma da yawa ne, ya goge da yawa dai haka. So yana hawa yana sauka ne shi ma, wannan kenan. So bana so bidiyon ya zama dogo sosai, zan tsaya a nan haka. In ya so zan sake yin bidiyo akan yadda za a yi buɗe wannan wallet din. Shi ba wani wahala bane, ba sa email, ba sa phone number ma, wani nambobi ne kamar da ake yin metamask. Za ka ɗauki nambobin, za ka rubuta shi a paper ka ajiye shi. So duk lokacin da ka canja waya ma da wannan rubutun nan passphrase din da su za ka yi amfani ka sake sawa a wani wayan. Sai a wani bidiyon in Allah ya kai mu zan yi bayani duka akan yadda za a exchanges kala-kala da wallet kala-kala da wanda ban zan nuna kowanne. Wannan decentralized exchange ne, wannan centralized exchange ne, duk zan bambanta. Kuma zan nuna mana yadda za mu sayi abu daga black market, kuma da yadda za mu siyar idan mun je mun yi kasuwanci mu ci riba. So wayannan abubuwan duk ba abu ne wanda kawai ina so in sa mana a kai ne cewa wannan ba scam bane. So in mutum yana tunanin wai scam ne, duk abin da za mu kawo shi a nan ba scam, Allah ya yarda a ciki. So kawai sai dai mutum ya sa a kan shi ne cewa yana sauka, yana hawa, yana sauka. So wannan shine trading kenan insha Allah. Saboda akwai spot trading, akwai futures trading. Spot trading shine kadai wanda zan yi, saboda futures trading abu ne wanda yake kama da forex. Forex kuma ni ana fahimtar caca ne, so bana yin shi. Masha Allah. So abin da nake so da ku shine duk wanda da yake ma wannan din sabon channel ne, duk wanda bai yi subscribing ba sai ya taimaka ya subscribing, kuma ya danna notification bell, saboda daga mun sauke sabon wannan insha Allah zai samu ya gani. Insha Allah sai anjima.